Mazauna yankin sun ce harin ya kashe farar hula 3 a harin da aka kai kan wata mota a zirin Gaza. An samu katin gayyatar ɗaurin auren 2 daga cikinsu waɗanda ke shirin yin aure mako mai zuwa. Rahotanni sun ce harin na Isra'ila a Bet Lahiya da ke arewacin zirin Gaza ya kashe wata yarinya tare jikata wani masinci. Dakarun Isra'ila na da iko da sama da kashi 60 na yankin Gaza. Hukumar Lafiya ta Afirka ta ce mutane sama da 200 ne suka mutu sakamakon cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ana ci gaba da samun bazuwar cutar a wasu yankunan kasar duk da kokarin da hukumomi suke na samar da magani da kuma shawo kan matsalar. Jami'an lafiya sun ce kusan mutum 800 ne suka kamu da cutar a arewa maso gabashin kasar. Hukumomi na ci gaba da neman yarinyar na 'yar shekara 6 da aka sace da mahaifiyarta da ke dauke da cutar Ebola. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla a gaishe ki Rabi'atu Kabir Ranka. Kamar yadda watakila aka ji cikin labaran duniya, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce tun bayan sanya hannu kan yarjejeniyarsu da Iran ana ganin haske yayin da gangar ɗanyen mai kusan miliyan 13 ta wuce ta mashigar Hormuz. Gwamnatin Trump ta sha suka saboda ana ganin ta ba Iran damar ta wuce kima, sai dai JD Vance ya ce har yanzu Amurka ce ke rike da kamban yarjejeniyar kuma ta hakan ne domin samun zaman lafiya na dindindin. Ga rahoton Badriya Tijani Alarawi. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya shaida wa manema labarai a fadar White House cewa yarjejeniyar tsakanin kasar da Iran ta fara aiki, inda za a ɗauki kwanaki 60 bangarorin biyu na ci gaba da tattaunawa. Ana kuma sa ran Mr. Vance in zai tafi kasar Switzerland domin rattaba hannu kan yarjejeniyar a rubuce da kuma tattaunawa kan mataki na gaba, ko da yake ya ce bai san takamaiman lokacin da zai yi balaguran ba. Ya kuma nanata wa manema labarai Iran ba za ta samu ko kwabo ba na tallafi ko ɗage takunkuman da aka kakaba mata har sai ta aiwatar da sharaɗin da ke cikin yarjejeniyar da aka cimma. Sannan kuma ya ce bai san takamaimai yawan kadarorin Iran da aka sanya wa takunkumi ba, to amma ya ce darajar su za ta iya kaiwa dala biliyan 200 ko sama da haka. Vance ya mai da martani ga wasu jami'an gwamnatin Isra'ila wanda ke sukar matakin Donald Trump na cimma yarjejeniyar, inda ya ce duk duniya Mr. Trump ne kaɗai shugaban ƙasar da ke goyon bayan al'ummar Isra'ila a daidai wannan lokacin. Can a kasar Iran kuwa, jagoran addinin kasar Mujtaba Ali Khamenei ya fitar da sako a karon farko bayan sanya hannu kan yarjejeniya tsakanin kasarsa da Amurka. Kamar yadda kafofin yada labaran kasar suka wallafa, Mujtaba ya ce da farko bai amince da sharuɗan yarjejeniyar ba, to amma kuma shugaban kasar Mas'ud Pezeshkian ya shawo kan shi bayan ya bashi tabbacin za a mutunta al'ummar Iran. Sannan kuma shugaba Donald Trump shine ya matsu wajen ganin yayi duk mai yiwuwa an kai wannan matakin. Rahoton Badariya Tijani Kalarawi. To a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara a Najeriya, rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindiga a jihar Zamfara da Kacalla ɗin Sadiya ke jagoranta sun kashe ɗaya daga cikin malaman nan biyu da suka yi garkuwa da su a kwalejin kimiyya ta tarayya da ke ƙauren Namoda. Kafin nan dai 'yan fashin daji sun karɓi fiye da naira miliyan 10 daga hannun 'yan uwan malamin kafin daga bisani suka kashe shi. Ga rahoton Zubairu Ahmad. 'Yan bindigar da suka ɗauki lokaci suna garkuwa da malaman biyu dai sun kashe ɗaya daga cikinsu mai suna Williams Dadi bayan sun karɓi makudan kuɗaɗe daga hannun 'yan uwansa a matsayin fansa. Kana yanzu haka suna ci gaba da garkuwa da ɗalibai 6 da malami ɗaya da ba su sako su ba, duk da cewa sun amshi kuɗin da suka zarta naira miliyan 10 daga hannun 'yan uwansu. Shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya ta ƙauren Namodan ya tabbatar min da labarin. Wannan bayani haka yake. Ya faru ne ta hanyar wani mutumin wani ƙauye nan da ake ce ma 'yan kaba wanda aka ɗauke su kusan lokaci guda, kuma a kusan daba guda ce aka kai su, to Allah ya kubutar da shi ta wata hanya ya samu dawowa. To da ya dawo din ne yake ba da bayanin cewa lallai tabbacin tun kusan kwana 3 Allah ya karbi rayuwan shi staff din namu kwara guda ɗin na farkon, shi ne da Mr. Williams Dadi. Waɗannan malamai namu guda biyu da na ayyana sunayensu daga farko sun tuntuɓi ainihin 'yan uwansu, kuma kusan in ce maka har ransom an biya. Wato an biya diya. Ya biya diya kenan, wanda shi ɗayan wanda aka fara ɗauka har kuɗi an kai kusan kimanin miliyan 10, kuma duk da haka nan ba su sako shi ba, suka ce suna neman kusan miliyan 150 suke so ba 10 ba. Kuma shi kai ne na biyu an kai miliyan 6 na farko, kuma aka ƙara kai miliyan 6, kuma shi ma suka ke sako shi har yanzu yana hannunsu. Malaman biyu da ɗalibansu da aka ɗauka a lokuta daban-daban dai sun kasance hannun 'yan bindigar fiye da wata 2 jere.
Kazalika a cewar shugaban kwalejin kimiyyar da fasaha ta tarayya ta Kauran Namoda tun da farko sun ɗauki dukkan matakan da suka dace ciki har da sanar da hukumomi halin da ake ciki abinda suke bibiya domin ganin an ceto malaman da ɗaliban da 'yan fashin dajin ke ci gaba da garkuwa da su. Duka jami'an tsaron da ya kamata mu shaida ma da waɗanda suke matakin ƙaramar hukuma da waɗanda suke matakin jiha wanda ya shahi nan local government abin da ya shahi ainihin shi DPO, OCSSS, OC Civil Defense da sauransu duka a sanar da su da abin ya faru kuma duk mun sanar da ainihin hukumomin da suka kamata a ce an sanar da su. To wani kokari aka yi daga lokacin da kuka ɗauki waɗannan matakan? Mun yi ƙoƙarin bibiya har Office of the National Security Advisor mun tura ma mun gaggaya ma abubuwan da ka faruwa. Matakan da muka ɗauka a matsayin mun ɗauka domin mun yi engaging ɗin military commandant da yake nan Kauran Namoda, mun yi deploying ɗin troops ya taimaka muna ya ba mu troops da za su zo na a nan locus area ɗin. Baya ga waɗannan malaman guda biyu dawa kuma 'yan bindigar suke rike da su. Sai kuma ɗalibanmu mutum 7 ma ne ɗaya Allah ya kubuto da shi amma ƙwara 6 suna hannunsu a halin yanzu maganar da ke da kai. Kafin haɗa wannan rahoton na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Kauran Namoda Manir Haidara ta wayar tarho sai dai na samu wayarsa a kashe. Kana a hirar mu da kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara Ahmad Muhammad Bello ya bayyana min suna kan tattara cikakkun bayanai akan batun kuma zai tuntuɓe ni daga baya. Har-haren 'yan bindiga dai a Najeriya musamman jihohin Arewa na ci gaba da karuwa inda a yanzu suke kai hari a makarantu da kuma hana manoma aiki a gonakinsu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To akan batun tsaron rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kebbi ta sanar da cewa ta kama wasu mutane 12 waɗanda suka hada da 'yan ƙungiyar Lakurawa da Mamudawa da kuma 'yan ƙungiyar Boko Haram. CP Umar Muhammad Hadeja shine kwamishinan 'yan sanda a jihar ta Kebbi ga kuma ƙarin bayani da yawa Abdu Halilu. Jihar Kebbi matsalolin tsaro gaskiya ya fi yawa a karamar hukumar Bagudo da kuma karamar hukumar Kan Giwa da kuma Dandi. Muna da iyaka da kasar Nijar da kuma kasar Benin ta wani bangare kuma mun yi iyaka da jihar Niger. 'Yan kwanakin da ya wuce an kashe mana jami'an tsaro na 'yan sanda mutum 3, aka sake kashe mana jami'an custom guda 2, an kashe mutum 3 jami'an road safety commission. Wannan kashe-kashen ya yi yawa saboda haka sai muka sake saurara tsaro. Allah da ya kwansa ranar 5 ga wannan wata na Jun da muke ciki mobile namu suka kama mutum 3 'yan Mamudawa, wata kungiya ce bangare ne na Boko Haram, suna kan babur za su wuce zuwa Lolo. So an kama su kuma ana zargin su kwarai da gaske kan cewa suna da hannu wajen kashe jami'an road safety commission da aka kashe guda 3 sati guda da ya wuce. Bayan waɗannan su kuma sauran waɗanda aka kama fa. 'Yan sandanmu da suke aiki sun kama masu laifi guda 3 sun fito daga wani daji da ake kiransa Soda kuma an kama su da abubuwa da wanda za mu yi amfani da shi a kotu. Kuma aka sake kama wani daga wani kauye da ake kira Zazzagawa a karamar hukumar Argungu, sannan kuma akwai wani dan kungiyar Lakurawa ne. Ranar 10 ga wannan wata na Jun da masu garkuwa da mutane suka je gidan wani a bayan forest da area cikin garin birnin Kebbi, suka sace matarsa, suka sace musu kuɗi 220 da wayoyinsu suka gudu. Allah da ikonsa aka yi sauri aka faɗawa jami'an mu da 'yan sanda suka yi sauri suka bi su kuma Allah ya taimaka aka cin masa aka kwato ita matakan da suka sace ta suka yi garkuwa da ita aka kuma kama mutum 1. Saboda haka muna neman sauran mutanen to duka suna nan muna bincike kuma in mun gama za mu kai su kotu. Me ya ba ku ƙwarin gwiwa wajen samun waɗannan nasarori da ba kasafai ba ake samun su? A wayannan nasarori da muka samu mun same su ne saboda irin haɗin kai da muke samu daga sauran jami'an tsaro kamar jami'an 'yan sanda na farin kaya da kuma 'yan bijilanti da sauran jami'an tsaro wanda yake ana samun labarai na sirri kuma na aiki tare. Sannan kuma da mutanen gari wanda suke son zaman lafiya suna ba mu haɗin kai da kuma ita gwamnatin jiha gaskiya suna taimaka mana wajen bawa a ma'aikatanmu allowance da kuma motoci da kuma kudin mai na zirga-zirga. Wannan ma yana taimaka yana bawa ma'aikatanmu kwarin gwiwa wajen yin ayyukansu. Jihar Kebbi ta yi iyaka da kasashe biyu, jamhuriyar Nijar da kuma jamhuriyar Benin. Ko akwai ɗaya daga cikin wannan kasashe a cikin wannan kamu da kuka yi? Guda ɗaya daga cikin su ɗan ƙasar Benin ne. Don ma dai jin Hausa yana ɗan dai jin Fulatanci kuma Fulatancin ba ma irin namu ne aka sosai ba. Tun guda wanda aka kama shi a bakin ruwa wanda yake saida musu kayayyaki da basu wannan shi kuma ai ɗan jihar Nijar ne ba ɗan jihar Kebbi ba ne.
CP Umar Muhammad Hadeja kwamishinan 'yan sanda a jihar Kebbi na